dafin so harai ya taɓan sai mun wa'adi. Na kwatanta miki yadda nake ji zan ba da diye, ya kasance komai na rasawa kin mun madadi. Gani ne haka mun dace, na baka zubar kauna, kalami na fitar ke ce, ka zama muradina, dukan zuciya kin sace, ka cika mini burina. da ke ni ɗaya zan zauna tilas na faɗa. Muradina gidan ka ce na tare, kana sona daɗi da wuya zan jure akan kaina. Samun ka da nai na more, da ban so na kana shirya gamo na nada. Al'umma sun shaida mu, Sai shaida ma fannin so sun gane mu, sun gane mu, ga wasu can na nuna mu, na nuna mu. su ma sun san mun kamu. Dauki firaki damu ranar auren namu, in Allah ya kai mu sai kun ya marda.